Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni a wannan lokaci. A yau za mu tattauna ne akan batun abin da ya shafi print wanda muka yi amfani da shi jiya wurin creating ɗin Python program ɗinmu na farko. Ita wannan kalmar ta print kamar command ne wanda yake ba da damar kai printing ɗin wata kalma a cikin Python. Kamar kai printing ɗin hello idan kana son kwamfuta ta yi maka printing hello, so using Python program za ka yi amfani da kalmar print. Kamar sauran programmings kowanne yana da daidai irin tashi kalmar. Idan ka ɗauki Java, idan kana so kai printing abu za ka ce mashi system.out.println, za ka gaya mashi wannan. Haka C++ za ka ce mashi cin da cout. Haka PHP za ka yi amfani da echo. Haka kowane programming yana da daidai nashi command ɗin. Shi Python nashi shi ne print. Print ɗin nan za ka iya amfani da shi kai printing ɗin ya nuna maka text ko kuma ya nuna maka number. Mafi akasari duk lokacin da za ka yi outputting ɗin wani abu, kana so wani abu ya fito, to za ka yi amfani da kalmar print ne. Kamar yanzu idan muka shiga nan za mu rubuta Python program ɗinmu mu gani. Idan ka shiga haka, jiya mun rubuta wani program na Python. Bari mu gani, ga shi nan. Kamar ga nan jiya mun rubuta sunana Muhammad. A nan za ka iya ƙarawa ka ce print, ga shi ka sanya 1+2 maimakon wancan text ɗin da za ka yi displaying, sai ka yi displaying number, ga shi nan 1+3. Kaga idan ka yi clicking ɗin run zai baka wannan values ɗin, ga nan ya bada 4 a ƙasa. Haka ake yi. Idan kana so kuma ka yi printing gaba ɗaya waɗannan sunayen, gaba ɗayansu za ka ce print, sai ka zo ka sa su a cikin wannan bracket ɗin, sai ka ce sunana Muhammad, sai ka dawo cikin nan sai ka yi comma, sannan sai ka sa lambobinka. Kamar sai ka ce 4+7. Duka zai ɗauke su sai ya baka answer. Kaga sunana Muhammad, ga nan kuma ya yi addition ɗin 4+7 ya bamu 11. Wannan shi ne amfanin print, shi ne ma jagora wurin printing ɗin abin da kake so a Python program. Sai gobe. Barka.